left, right, left, right, left, right, right, left, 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 right. Sosai, Alhaji ta ce ki je ki kai mata wanki. I don't. Ki ba na da ki. Wai, bari yan bashi. Yan bashi. Wallahi ita ma wallahi ma. Alquran sai ka sani. Dan bai da Allah sai ne maganin bai da wannan. Ai ni gaba ɗaya jina ne a Sambisa. Kai. Wallahi tallahi billahi alazim na ba yan fashi ne suka zo. Ya hajiya ku da tsoro wanda yan fashin nan kai. Jagwado. Dan bai da Allah yana yau bai da wannan rai mutunci. Kai Tinedu aka tuban ka. Wallahi yau maman iya ba sai ta raba mu da kai. Idan naga ina fareti kawai na ji ruwa